ta yanar gizo kuma yanzu zamani ya zo duk wanda ba ya shiga na gizo to ba mu ne yan kauye ba shine dan kauye wannan yana da matukar mahimmanci domin yanzu zamani kana nan in kai wasa ana yin abubuwa dubbai a kusa da kai ba sani ba wannan tsari da muke da shi yanzu na zamani da yanar gizo online da ake bature yake cewa muna kira ga jama'a da su yi kokari su shiga wannan tsari su karance shi a koya musu su rinka amfani da shi to muka san duniya ya ce ta hanyoyi wannan mutane wasu daga ciki ma ba lallai ne goyon bayan mu suke mana ba amma da tafiya ce tafiya gaskiya ta soma halinta kuma ita siyasa da ma kashi biyu ko akwai wanda kuke da ba sun gane kuna tare da su wanda ba kwa tare da su kashi biyu ne akwai abokan hamayya akwai makiya shi abokin hamayya wanda hamayya yake yin ta saboda wasu dalilai amma ba maki ba ne in ya ga abin da ake so shi yake so ya yi in ya samu dama wani yana yi sai ce to ya yarda ya zo ya goya masa baya domin shi ba tunanin sa ke shi kuma ki yi dama muna addu'a Allah ya masa yawan rai idan maki ya samu yawan rai abin da zai samu ba shi ne lafiya kullum hawan jininsa sai ya yi gawa domin gaba yake yi ba ka san mutum ya ci gaba kullum shi ake magana kai kana so a yi magana ka amma kai an magana ka sai dai a tsine maka albarka wannan shi sa muke son makiya Allah ya ba su yawan rai domin su ga inda za mu ci gaba da samun ci gaba a jahannam samun kwanciyar hankali da ayyuka yadda suke da inda ka san wasan yara yadda ayyuka ake yin su a Kano na tabbata duk wani mai hankali ya zauna ya yi nazari zai ce kai al'amuran nan daga Allah sai kwanan mai hankali sai ya tsara da domin ka soma da kima da abubuwan da suke daga Allah ya kasancewar kana cikin wahala saboda haka muke gode wa waɗannan shugabanni da suka zo na wannan ƙungiya waɗanda suke yin aiki ba dare ba rana suke ba da shawarwari ba a ce su yi ba wannan tsarama a biya su to da haka kun gode muku ko kwamishinoni ba da bara gode ba da gode ko aiki kuke ake biyan kamar da ake biyan gwamnati su ku shawara suna bayarwa ne bisa ga kishin su ko ba wanda ya sa su ku ba sa su aka ku zo kowa ku zo ba kuma wanda ya gane sai mun je mun cike wani mutum ce wannan abin jin daɗi ne kwarai da gaske abin murna ne ko musamman kalma daraja na wannan mutane kana jin wasu ma sun gama da biyu na ƙarshe wasu sun gama da biyu a manya-manyan jarumori a duniya to profesa kuma shi a wanda ke Canada shi mai zuba to ka tuwa da mutane wanda ba ka ganinsu ba sunansu ma ba dan SSG ya zo yake gaya mini ma nake dan leƙa nake ganin abubuwan da ake maganganun ba mun taɓa jin ba kuma da na ja ce kamar ma a ina da dan ra'ayi na siyasa kamar ma ba muke goyon baya ba da kuma a shi ba shi da wani abin da ya gane mai kyau shi ne ra'ayi eh to kan ne ko da abu amma gaskiya ne gaskiya ne sa da baya tare da mu da baya tare da mu amma yanzu naka ne 100% amma da sai na karfa da labari yawa saboda haka irin waɗannan manya-manyan kungiyoyin soja sai suna goyon baya to wanda ba karamin karfafa gwiwa ba ne kan ci gaba da ayyuka saboda haka madadinmu da muke nan da jama'a muna gode muku da kuke wani ko ma mu yi mahimmanci ma sai wannan kwamati ya ga ya dace ya duba da ayyukan da muke yi kuma ya ba mu shawara ga shawarwari manya-manya da shirya
duka a ciki da hotel jihar Kano ana maganar ilimi ana maganar energy makamashi ana maganar harkar lafiya ana maganar harkar samun motoci da sauran jirage da kasa da sauran abubuwa duka shawara su kawo alhamdulillah ina so gode muku kuma shi harkar ilimi dama ita ce yadda fata take mun yadda mun gamsu a zuciyarmu na baki ɗaya nan kuma ba da harkar ilimi ba ba da mun je makaranta ba na kaɗai sanin mutum saboda mun je makaranta shi ne kwanci to ba ma san mu gama wannan aiki nan gaba a zo ana neman waɗansu da ɗakurai masu ilimi a ce sai an kawo mana irin motoci da babura Thank you.